Alhamdulillah, thank God it's Friday, and as usual, I'm back on your screens with the most talked about religious program on TV, Khutbah Channel. Khutbah Channel is the only religious program on TV that brings you khutbah from mosques across the country right at your doorstep. Last week, we stopped at Spin Test, where Imam Usman treated us on the rights of Hajj. He started and said that we should not borrow money and embark on this journey. Rather, we should wait in due time. Allah would provide for us. We should go and then make it possible for ourselves and family, not putting ourselves in any strains. But today, our journey brings us in Kokumlimli. But before I share that, exactly where in Kokumlimli that we are, I would like to share with you a saying of the Prophet sallallahu alaihi wasallam that said, when he embarked on his journey to meet with his creator in the heavens above, he said, when he came back to Bilal, that I have heard your voice when I went to the Almighty's Allah's abode. And then what have you done that has got you to this utmost ground? And he said unto him, O Prophet of Allah, it is you that has commanded me to make ablution and perform two rakat before going to bed. It is this that has gotten me to that place. And then the Prophet of Islam said, yes, indeed, this has gotten you to that place. But before we go to the mosque and see what the Imam has for us today, stay tuned and let's take our motivational message of the day. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My brothers and sisters in Islam, I have a very short message for you today. And it's about the trials and the tests that we are being made to go through. The difficulties, the good times, the hard times. Allah subhanahu wa ta'ala created us for not any other reason than to worship Him. And when we say we believe in Him, when we say we believe in Allah and all His Nabi, peace be upon them, He says in the Quran, you cannot just say you believe and then you just be left alone. You'll be tested. Allah subhanahu wa ta'ala is going to test us. Once you are born on this earth, you're going through a series of tests, whether good or bad. So at every point in time, you ask yourself, at every time you are presented with a choice, you have to ask yourself a question. The decision that I'm going to take, will Allah subhanahu wa ta'ala be pleased with me? Am I passing the test? In the Quran, in Surah Al-Kahf, he says, we have placed all that is in the earth as an ornament that we may try them to see which of them is best in conduct. In Surah Al-Mulk, he said, it is He who created life and death to test us to see which of us is best in conduct. And in Surah Al-Shams, he also said, it is Him, Allah subhanahu wa ta'ala, He created the soul and perfected it. He taught the soul what is good and taught the soul what is not good for it. And He told us, He gave us a very big hint that he whoever causes his soul to grow, he indeed has succeeded. And he who stunneth his soul's growth in the right path, he is one of the losers. So my brothers and sisters, once you are in this earth, you have been ordained to be here. And Allah will test you once you say you believe in Him. Once you say you believe in Nabi sallallahu alayhi wa sallam, He's going to test you. He's going to put you through a series of tests every day. Your first test is worship Him, establish salat. Your next test is be dutiful to your parents. And then how you treat your fellow Muslim and non-Muslim brothers. There's an hadith which has been reported to have Nabi sallallahu alaihi wasallam saying, he says he guarantees a house in paradise for one who abandons arguing, even if he is right. He went further, peace be upon him, to say he guarantees a house in the middle of paradise for one who abandons lying, even if he is joking. And then he said, peace be upon him, he guarantees a house in the highest of paradise for the one with good manners. So the question here to you, my brothers and sisters in Islam, is how good is our manners? How are we as
an ummah of Nabi sallallahu alayhi wa sallam, trying to perfect, trying to improve our manners in the way we deal with our parents, in the way we deal with our spouses, our brothers, our siblings, even the non-Muslims. How are we doing that? When we see our brothers, do we say assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh with a smile showing our teeth for more reward? Are we helping the elderly? And when our parents talk to us, do we listen? Do we take heed? Do we do all that? Yet we pray for Jannat al-Firdaus. How can we get Jannat al-Firdaus if we are not of good manners in the society? How can we get Jannat al-Firdaus if we are not trying, if we are not battling our nafs to be good, to be better than we were yesterday? How? So my advice to all of us is, let's try. Let's obey our parents. Let's worship Allah. Let's pray at the right times. And let's try and always gain more knowledge in the deen. Because without knowledge, there's a high chance that you would go astray. But Allah subhanahu wa ta'ala is very merciful. Once you come back to Him, He's going to run to you. There's an hadith of Qudsi, and the Prophet said, Allah says, I am as my servant thinks of me. When he mentions him to me, when he mentions me to himself, I mention him to myself. If he mentions me in a gathering, I mention him in a bigger gathering. If he comes to me at an arm's length, at a hand's length, I'll come to him at a hand's length. And if he comes to me walking, I come to him running. Allah subhanahu wa ta'ala is all merciful. He's all forgiving. Yes. In this test, in this life that we go through, yeah, you might not pass all the tests. Sometimes you will fail. It's only Allah's way of telling you to know your limits and also to draw you closer to Him. When you go astray, you must run back to Allah. You must run back to Allah and ask for forgiveness. You must always do your best to be a very good Muslim. You must fight all the negativity in you, in your nafs. Allah created you that way to test you. Are you going to abandon the bad things about you and enjoy only the good? Are you going to suppress it? It's a test. So you must always, at every point in time, you must always try to do what will please Allah subhanahu wa ta'ala, and not mankind and not anybody, but what will please Allah. Because on the day of gathering, you are going to stand in front of Allah subhanahu wa ta'ala and account for everything that you did. So my brothers and sisters in Islam, may Allah give us sabr, may Allah give us taqwa, may Allah give us the capacity to enjoy what is good and be the best Muslims we can be. So that on the day of gathering, Yawm al-Qiyam, on that day we shall smile, we shall be under His shade. Thank you. My name is Abdulaziz Sani. I'm an application officer. I work at GCNet, Ghana Community Network Services Limited. I'm into information technology. Welcome back. I hope you have enjoyed the motivational message of the day to carry you out through the long week ahead to do things that you are scared of doing. But inshallah, today our journey brings us to the Nasruddin Islamic Mosque here in Kokomlimli. Let's go into the mosque and hear what the Imam has for us today. You can join in on the interactions on our Facebook page, Hutba Channel, or catch the episode that you have missed on our YouTube page. My name is Muhammad Al-Mahfouz Bashir. I'll see you after the sermon. Stay tuned. Alhamdulillah alladhi akmala li hadhihi umma shara'a al-islam wa farada 'ala al-mustati' minhum hajj baytihi al-haram wa rattaba 'alayhi jazil fadl wal in'am faman hajja al-bayta wa lam yarfuth wa lam yafsuq kharaja كيوم ولدته أمه نقيا من الذنوب والعثام
فمن حج فلم يرفث ولم يفسق خرج كيوم ولدته أمه من الذنوب والآثام وذلك هو الحج المبرور والحج المبرور ليس له جزاء إلا الفوز بالجنة دار السلام أحمده وأشكره وأشهد أن لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله أفضل من صلى وزكى وحج وصام صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان ما تعاقبت الليالي والأيام وسلم تسليما كثيرا أما بعد أيها المسلمون اتقوا الله تعالى واشكروه على ما أنعم عليكم من نعمة الإسلام واعلموا أيها المسلمون أنكم ستستقبلون في هذه الأشهر سفر إلى بيت الله الحرام راجين من الله تكفير الذنوب والآثام والفوز بالدار السلام والخلف العاجل أما أنفقتموه في هذا السبيل من الأموال فيا أيها المسلمون إنكم تتوجهون إلى بيت ربكم وهراماته إلى أمكنة فاضلة تؤدون فيها عبادة من أفضل العبادات لستم تريدون بذلك نزهة ولا فخر ولا رياء بل تريدون عبادة تتقربون بها إلى الله سبحانه وتعالى وتدعون وتخضعون فيها لعظمة ربكم فأدوا أيها المسلمون كما أمرتم من غير علو ولا تقصير ولا إهمال ولا تفريط وقوموا فيها بما أوجب الله عليكم من شعائر الإسلام يقول الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقوني يا أولي الألباب وأقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bayan haka ɗan uwa mu ji tsoron ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala mu yawanta godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala game da ni'ima da Allah tabaraka wa ta'ala ya muna ni'ima mai girma ita ne ni'ima na musulunci babu shakka duk wanda ya samu kansa musulmi ka san da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya maka babban ni'ima Allah subhanahu wa ta'ala muke roka ya tabbatar da mu akan addinin nan nasa addinin musulunci ko san da cewa bayin Allah da sannu za ku fuskanci tafiya zuwa ga ziyara dakin nan na Allah subhanahu wa ta'ala mai alfarma kuna masu nema wuri Allah subhanahu wa ta'ala kan karewan zunubanku da miyagunku kuna masu nema zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ku gidan nan na aminci kuna nema wuri Allah subhanahu wa ta'ala ya mayar muku da ainufin arzikin da kun ka kashe a cikin wannan hanya na wannan tafiya arziki mai yawa ya ku taruwan musulmai kusan da cewa saura kadan ko kuma a'a wa'ansu ma sun fara za ku fuskanci tafiya
zuwa ga dakin nan na Allah subhanahu wa ta'ala, dakin ubangijinku, daki da Allah tabaraka wa ta'ala ya mishi alfarma, shine dakin Kaaba. Za ku yi tafiya zuwa ga wuri mai falala, shine garin Makka. Za ku je ku zartar da ibada na daga cikin manya-manyan mafin girma ibadu da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta ma wannan al'umma, al'umman annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za ku je ku zartar da wannan ibada ba wai saboda za ku kawai yawo kawai ba, ba a'a za a je yawon bude ido ko kuma yawo kawai ba, a'a, ba wai kuma za ku je ku zartar da wannan farilla ko kuma wannan ibada saboda fariya kawai ba. Ka komo gida a dinga kira ka Alhaji, idan ba kira ka Alhaji ba kai fushi, a'a, ba saboda wannan bane. Ba wai kuma za ka je ko kuma za ku je ku zartar da wannan ibada mai girma saboda riya kawai ba, a ce shi ma Alhaji ne, ko kuma a'a a ganka cikin Alhajai, ba saboda wannan bane, a'a, abinda kuke nema da wannan ibada shine neman kusanta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma kaskatar da kawunanku a cikin wannan ibada mai girma saboda ubangijinku Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ku taruwan musulmai, ku zartar da wannan ibada mai girma mai falala da za ku zo ku samu kawunanku a ciki, shine aikin Haji. Ku zartar da shi kaman kan da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore ku da shi, ba tare da wuce gona da iri ba a cikin wannan bauta, ba tare da ragowa ba a cikin wannan bauta, ba tare da sakaci ko kuma rashin kula ba a cikin wannan bauta. Ku yi wannan bauta kaman kan da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore ku da shi. Allah madaukakin sarki yana gaya muna a cikin Alkur'ani mai girma, yana cewa Alhajju ashhurun ma'lumat, ita Hajji a cikin wa'ensu watanni sanannu ne ake yin sa, daga Shawwal kwanacin Hajji ya fara kenan har a cikin watan ita Hajji da kanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gani. Allah tabaraka wa ta'ala na cewa duk wanda ya samu kansa daya cikin Alhajjai, duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yassare mishi ziyaran Makka ko kuma Kaaba, Allah tabaraka wa ta'ala yake fala rafas, babu neman mata a cikin aikin Hajji, babu neman mata a cikin aikin Hajji. Wala fusuk, haka nan ne, ba fasikanci, aikin fasikanci, magana na fasikanci, Allah subhanahu wa ta'ala yake babu ita. Wala jidala fil hajj, haka nan ne kuma ba jayayya da fadace-fadace a cikin aikin Hajji. Lokacin da kake cikin aiki Hajji, Allah subhanahu wa ta'ala yake ka san da cewa kai Alhaji ko kuma Hajiya. Wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah, dukkan karamcin wani alheri da kunka aikata, ko yaya karamcin wannan alheri, yace Allah subhanahu wa ta'ala yace ya san da shi, ya san da shi. Allah subhanahu wa ta'ala yace wa tazawwadu, ku nemi gujiri lokacin da za ku je Hajji, ku nemi gujiri na kuɗi, ku nemi gujiri na lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala yace gujiri a cikin tafiya suna da yawa, amma mafi girma ko kuma mafi alherin gujiri a cikin tafiya, Allah subhanahu wa ta'ala yake fa inna khayra zad at-taqwa, mafi gujiri a cikin tafiya shine tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yake wattaquni fattaquni wattaquni ya ulil albab, ku ji tsorona ni Allah subhanahu wa ta'ala ya ku masu hankali. Allah subhanahu wa ta'ala bai ce ya ayyuhal mu'minuna ko kuma muslimuna ba, ko kuma ayyuhal hujjaj, a'a, ulil albab, masu hankali. Kenan kai da kaje Hajji da niyan yin Hajji, kaje kana neman mata, baka da Hajji,
kuma baka cikin masu hankali. Kai da kaje haji da niyyar yin haji kuma kaje kana fasikanci, kai baka cikin ulil albab kuma baka da haji. Kai da kaje haji kana fadace fadace, ka zage wanga, ka buga wanga, baka da haji kuma baka cikin masu hankali da Allah subhanahu wa ta'ala na yabon sunan ga yana neman su ji tsoron sa. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Bayan Allah, ita haji yana bukatan gujiri kwarai da gaske, yana bukata mutum ya samu gujiri har ma gujiri na ilimi. Number one, gujiri na ilimi. In baka da gujiri na ilimi, lallai zaka je kai wahalan banza ne ka komo. Domin idan nace gujiri na ilimi, ina nufi gujiri na ilimi ainihin hajin nan yaya ake yin shi. Number one, cikin hajujuka da muke da shi, wane zaka yi? Tamattu'i ne, qirani ne, ifrad ne zaka yi? Ya kamata kana da cikakken bayani ko kuma ilimi a cikin hajin da kai zaka je kai. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala muke roka yayi muna gujiri na tsoron sa a rayuwar mu na duniya. Bayan Allah, kaman kan da sati da ya wuce mun ka dauci alkawari cewa ita magana akan haji magana ne mai fadi. Idan mun ce za mu bi shi daki daki, magana bayan magana, bayani bayan bayani, lokacin haji zai wuce ba mu fadi komai ba. Saboda shi za mu dinga zuwa muku da shi karatun nan a jumlace gaba daya, ko kuma mun yi ikhlasa abun nan, khulasa na wa'annan ayyuka na haji ko kuma umura. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya agaza muna saboda tunasarwa ko kuma mujara wurin da mun ka kwana shekaran jiya. Shekaran jiya mun yi magana ne a karshen maganar mu yaya ake yin umura. Kakka jira sai kudin ya zo, sannan yanzu kake neman ka fahimta yaya ake yin umura. Za mu yi shi bisa bisa saboda mu ci gaba da sauran karatun da ke gabanmu. Akwai shimfiɗa da dama wanda yake lokacin da ka yi niyyar yin umura ya kamata ka kawo su, kamar lokacin da za ka shiga cikin dace a masallacin Kaaba, mi za ka fadi, da wane kafa za ka shiga, mi za ka yi. Sannan wa'annan duka shimfiɗa ne wanda yake ba dama mu kawo su, amma ita umuran kanta kai sai za mu shiga a cikinsa. Ubangiji Allah ya agaza muna. Na farko, ita umuran tana da ayyuka guda bakwai. Ayyuka guda bakwai su ne ake kiran mi umura. Na farko, wanka. Kai da kake da niyyar yin umura, kai wanka. Idan ka yi wanka, kaman dai kan da ake yin wankan janaba. Idan ka yi wankan, in kana da turare sai ka sa ga jikinka, ka sa kuma ga kayan da kake da shi, guda kenan. Na biyu, sai ka sa kayan, ka sa haramin. Harami kuma kaya guda biyu kawai ne, kwarjallan da zaka daure da zanin da zaka lafa a kansa. Idan ka yi wannan, na biyu kenan. Idan ka sa wannan kaya, abu na uku, yanzu sai ka fara talbiya. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, kana tai ko kuma farko ka ce labbaika labbaika umra, labbaika umra. Sannan ka fara labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, har zuwa karshen talbiya. Ba za ka bari ba, tun lokacin da ka sa kayan nan a jikinka ba ka bari wannan talbiyan, kana yi kana yi kana yi. Abu na hudu cikin ayyukan umra, bayan ka sa wannan kaya, yanzu za ka zo ka fara tawafi. Tawafin kuma ana cewaye Kaaba ne su bakwai. Akwai ainihin wurin da ake kiran Hajar Aswad. Wannan Hajar Aswad nan yana ainihin hannun damanka, kana cewaye Kaaba da shi za ka dinga lissafi. Kaman a ce kaman kan da shekaran jiya na ce wanda ke cewaye wanga fila, kaga wannan abun nan hannun daman shi yake. Duk lokacin da ya cewayo ya zo nan ga ya samu so guda, idan ya cewayo ya zo nan ga ya samu so biyu, har ya zo ya kare mi ya karo wannan kewaya guda bakwai. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane.
ita tawafikuma ma'aikin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yace daidai take da sallah tawafi kaman sallah ne kaman kan da baka da hanya kai tawafi ba alwallah dole sai kai alwallah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake tawafi kaman sallah ne amma Allah subhanahu wa ta'ala ya muna rongo mai shiki ne mu yi magana akwai rongo mai shiki kaga sallah dai baka da hanya kai mi kai magana shiki amma ita tawafi Allah subhanahu wa ta'ala ya muna rongo mai cewa mi ka iya mi ka iya kai ta magana a cikin sa kuma haka nan ne malumma sun kace ba magana kadai ake so kai ta yi ba magana in dai bai da muhimmanci bai da alaka da aikin da kake cikin nan bai bukata amma an hore maka zaka dinga gaya maka zaka dinga gaya ma Allah subhanahu wataala bukatunka Allah kudi nike so Allah ka bani kudi kana cewa ya kana fadi mishi Allah sarauta nike so Allah ka bani sarauta kana cewa ya kana gaya ma Allah subhanahu wataala Allah subhanahu wataala ya samu dace bayan ka kare wannan tawafi so bakwai aiki na biyar dake gabanka yanzu sai ka zo maqamin Ibrahim zaka zo ka saya ainihin maqamin Ibrahim sai kai sallah raka'a biyu sai kai sallah raka'a biyu zaka yi takbiratul ihram ka karanta fatiha wa insu hadisi sun kace da kul ya ayyuhal kafirin ya ayyuhal kafirun sannan raka'a na biyu ka karanta fatiha da kul huwallah yanzu idan ka kare wannan raka'o'i guda biyu shikenan sai ka tashi ka sallame ka mice yanzu sai ina zaka kaje mi ka hau kan mi kan safa da safa zaka fara wanda ake kiran safa wa safa da marwa Allah subhanahu wataala yace inna safa wal marwata min sha'airillah Allah subhanahu wataala ya samu gane annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma yazo da yazo zai fara zai fara sa'i bi ma'ana tafiya sakanin safa da marwa ma'aikin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake abda'u bima bada Allah bi zan fara wannan tafiya ne sakanin safa da marwa da wanda Allah ya fara da shi Allah subhanahu wataala baike inna marwa was safa ba sai da yake inna safa wal marwa so maganan ma'aikin Allah shine bai fara wannan tafiya daga marwa yazo safa a'a ya fara ne daga safa yazo marwa Allah subhanahu wataala ya samu dace zakai wannan tafiya sakanin safa da marwa so bakwai ita kuma zakai wannan tafiya so bakwai yanzu idan kai tafiya sakanin safa da marwa so bakwai ka kare yanzu sai ka nemi ina wanzami yake ina mai baba yake in kaga dama ka cire gashin gaba daya in kaga dama kuma kai baba ka rage mi ka rage sawun gashi shikenan umra ta kare shikenan da haka umra ya kammala shikenan umra ya kammala Allah subhanahu wataala ya samu gane in mai tamattu'i ne a wannan lokaci kawai sai ya cire wannan harami ya cire wannan zane a jikin sa ya dunkule ya aje cikin bagin shi yanzu komai ya halatta a gare shi in yana da mata tare da shi ya iya kusance ta kai komai banda abinda Allah subhanahu wataala ya haramta dukkan wani halali ya halatta yayi kaga matan kai halali ne amma an kace lokacin da ka sa haramin nan kaka kusance ta amma ga mai tamattu'i gabanin lokacin haji a fara aikin hajin nan da zaran kai umra inde akwai kwanaci ko da kwanaci biyu ne ko uku ko kuma kwana goma shikenan sai ka cire wannan haramin nan a jikin ka shikenan kasuwanci ne ka yi sai da sayarwa ne ka shiga kawai har lokacin da za a fara aikin haji Allah subhanahu wataala ya agaza muna wannan mun rigaya mun karanta shi shekaran jiya ubangiji Allah tabaraka wataala ya agaza muna a yau karatun da zamu tashi akai shine ya kamata kai alhaji ka san farkon rana da za a ce yau za a fara aikin haji mi da mi ake yi farkon rana da za a fara aikin haji da kansa mi da mi ake yi Allah subhanahu wataala ya fahimtar da mu farkon rana a cikin aikin haji
abinda ake yi ne mutum wurin da kace za ka yi mi ko kuma wurin da ya kamata ka dauki harami za ka yi wanka ka sa mi ka sa haraminka ka sa haraminka bayan wankan ka sa turare ka sa abun nan kayan ihramin a jikinka shikenan sai ka fara labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik innal hamda wan ni'ma wan ni'mata lak wal mulku la sharika lak shikenan wannan talbiyan shikenan an fara kenan ba a yankewa fa sai lokacin da zaka shiga kusufa ko kuma lokacin da zaka ci abinci ko kuma lokacin da zaka kwana ka futa ko kuma lokacin da zaka fara sallah nafila ko kuma wani abu ko kuma sallah farilla domin wa'in suna gani sallar nafila babu shi wannan ne wa'in su malum ma suke gani yanzu lokacin da ka zo kaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace idan ka zo masallaci abin da ya kamata kai sannan ka zauna shine mi raka'a biyu tahiyatul masjid suna gani to ita kaba shi kuma idan ka zo zaka yi tahiyatul masjid ne ko dai tawafi zaka yi a tawafi zaka yi domin sallah na nafila dai kai te inji maganan mu kai da yawa amma tawafi sai da ka je kaba ka zo kana ce wai masallacin gungu ka je kana tawafi a tawafi shi baka da shi da yawa ibada ne bauta ne amma kadan ne yake cikin miskin failin ka so idan ka je sai ka dinga yi ba sallar nafila wurin nan ba sallar nafila wurin nan ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu aiki na farko kenan da za a yi a cikin rana na farko da za a fara aikin haji aiki na biyu yanzu sai alhaji su tattara kananan su da manyan su kayan su gaba daya yatawajjahuna ila mina wannan lokaci sai su fuskanci zuwa mina za su saura a cikin mina tun lokacin da sun kaje har washe gari rana na biyu kenan kuma idan gari ya waye ba tun cikin dufun dufun tun cikin dufun dufun na ake wuce ba a sai idan rana ya hudo wannan lokaci idan an je a cikin garin mina za su yi sallar azhar wurin nan wannan ranan za su a cikin rana na tara kenan cikin rana na tara kenan tokos kai cikin rana na tokos kenan za su yi sallar azhar wurin nan raka'a biyu sallar la'asar raka'a biyu sallar maghrib raka'a uku sallar asubahi sallar lisha raka'a biyu sallar asubahi raka'a biyu a dama ita raka'a biyu ne hakan ga za a yi sallolin nan kuma hadisi ya tabbata annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a lokacin da yayi hajin sa domin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam haji guda kadai yayi haji guda kadai yayi wanda ke gwada ma indai kai haji gudan na farillan ya sauka sauran da kake zuwan nan nafila ne ubangiji Allah ya sa mu fahimta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam da ya kare sallar maghrib ranan da ya je mina da shi an kai sallar azhar la'asar maghrib lisha da ya kare sallar lisha kawai an gyara mishi wurin kwanciyar shi ne ya kwana har lokacin sallar asubahi bai tashi yayi nafila ba bai tashi ya karanta qur'ani ba bai tashi yayi wani zikiri ba shine malum ma sun kace wannan bautan da ake yi wannan daren shine mi addaga mina kwana ake yi iktida'an bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam saboda koyo da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace a cikin wannan farkon ranan bayin Allah idan an yi sallan asubahi an yi sallan azhar da lasar duka da rana ne maghrib an shiga dare asubahi gari ya waye wannan lokaci za a saya wannan lokaci za a saya har lokacin da rana ya hudu a cikin kwana na biyu kenan kwana na tara kenan washe gari jiya sun kwana mina yau da safe idan sun tashi cikin kwana na biyun nan mun ce daga mina ayyuka guda biyu kawai ne
ranan da za a taru minan nan farko wanka da sa harami da fara talbiya har azo a taru mina idan an zo an taru mina ba wani aiki wurin nan sallar azhar da lasar da maghrib da lisha sallar azhar raka'a biyu lasar raka'a biyu maghrib raka'a uku lisha raka'a biyu asbahi ita raka'a biyu ne haka nan za a yi ta ba wani bauta kuma da za a yi wurin nan za a saura har washe gari kwana na biyu yanzu da kananan da manyan alhajai maza da mata yatawajjahuna ba'da tulu'i shamsi ila arafa bayan yanzu rana ya fido ya fudo ba tunda dufu dufu ake kwasan zona aje arfa ba sai rana ya fudo haka ne annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi da yayi sallan asubahi lo ranan da za a zo mi arfa kenan ya je ya zauna ne yana fuskantan alkibla yana addu'oyinsa yana rokon Allah yana zikirayyarsa sai da rana ya fito sannan an ka kawo mishi abin hawansa ya hau ya wuce a wannan rana idan an je arfa sunna na annabi muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam idza tamakkana dhalik idan haka nan an samu daman sa ba tun da safi ake hawa arfa ba annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ya je arfa filin arfa bai shiga gaba ɗaya cikin filin ba akwai wani wuri da ake kira namra wurin nan ne an ka buga ma annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam tanti wurin da abun da zai futa ya saura wurin nan sai da lokacin sallan azhar ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam bai wuce arfa ba fa sai da yayi sallan azhar da la'asar tare qasr kuma jami'i taqdim annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam da yayi sallan la'asar da la'asar azhar da la'asar sannan wannan lokaci ya tashi da sahabansa an ka shiga me an ka shiga cikin filin arafa shine wa'ansu maluma suke gani cewa la'alla shari'antuwan sayuwan arafa yana halatta ne ko kuma yana zama wajibi ne ko kuma lokacin shi na shiga ne bayan me sallan azhar bayan rana ya kau daga mi sakiyar sama ubangiji Allah subhanahu wataala ya samu gane a wannan lokaci bayan an yi sallan azhar da lasar tare raka'a biyu biyu an yi sallan azhar raka'a biyu a sallame sai a tada ikama a yi sallami lasar shi kuma raka'a biyu a sallame wannan lokaci malam na cewa ya tafarrag ba'da salat li dhikr wa du'a mustaqbil kaaba rafi'in yadayhi ila ghurubi shams haka kai alhaji ba wani fira inji mawakin wai ba fira ko to wurin nan ne ba fira ana manta da komai ne wurin nan a fuskanci Allah subhanahu wataala da jan ido to mi Allah ya maka baiwa ya baka dama wannan shekaran da kaje nan akwai daman komawa ko babu wallahi wannan gaibi ne baka sani ba saboda shi wanda Allah ya gwada maka nan ka maida hankali shi ka fuskanci Allah da jan ido wani malamin mu ko wani shekara idan ya je haji sai yayi kuka ranan tashiwa sai an ka tambaye shi me yasa yake kuka ce kullun idan zai bar makka sai hankalin shi na bashi ya samu dama ya komo kenan saboda bai san kaman ya komo ko bai komo ba gaba dai sai hawaye ya dinga min zubo mishi Allah subhanahu wataala ya samu gane to haka nan ne ake so bawa kaita mai da kanka kaman kai ba kowa ba ubangiji Allah subhanahu wataala ya samu gane ana filin arfa a wannan rana akwai ayyuka guda guda biyar na farko bayan an je arfa an yi sallan azhar da la'asar tare kuma kasri za a yi shi bayan an kare aiki na biyu shine addu'a da ambato Allah subhanahu wataala tun lokacin da an ka saya ba a bari har lokacin da rana za ta fadi har lokacin da rana za ta fadi yanzu idan rana ya fadi gaba ɗayan alhajan aiki na uku da ke gaban su yatawajjah aw yatawajjahuna ba'da ghurubi shams ila muzdalifa fayusallun fiha al-maghrib thalatha wal isha rak'atayn wa yubituna fiha hatta tatlu'u al-fajr
bayan rana ya fadi ranan arfa kenan yanzu sai gabadan alhajin su bar filin alfa arfa su fuskanci zuwa muzdalifa idan sun zo muzdalifa za su yi sallan maghrib daga muzdalifa raka'a uku su yi sallan lisha raka'a biyu shikenan kowa ya nemi wurin kwanciyar shi aje a mike domin an gaji tun mu dauke shi tun 12 da mutun ke kafan shi yana kuka yana zubar da hawa yana rokon Allah yana ambaton Allah subhanahu wataala har rana ya fadi kai ma ka san yayi soja soja ya gaji to wannan lokaci idan an zo muzdalifa ba wani aiki kawai za a mice ne ai kwana a cikin mi muzdalifa har lokacin da mi gari zai waye idan alfijiri ya fudo a tashi kuma ai sallan asubahi Allah subhanahu wataala ya samu dace aiki na fudu washe gari ranan mi arfa wane rana kenan ranan sallah jiya an ka sai arfa yau ba sallah ba ranan sallah gabaɗayan alhajan daga abun nan daga muzdalifa sun ka kwana yanzu bayan sun yi sallah asubahi za su ci gaba da ambaton Allah subhanahu wataala har lokacin da mi rana abun nan rana za ta fudo aiki na fudu kenan aiki na biyar da ke gaban alhajai ranan sallah yatawajjahuna ila mina ba'da tulu'ush shams yanzu gaba ɗayan su sai su tattara zona su je mina wannan ranan sallah kenan wanda yake wannan rana za a yi layya za a yi sauran ayyuka wanda yake a yau mun samu waɗanda sun ka zo muna da ziyara sun ka kebe mu da wannan al'amari mai girma sun ka zo muna saboda shi ba mu so mu yawanta karatunmu a yau ba in Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada muna sabon bakwai insha Allah za mu karanta ranan da sun ka komo daga minan nan da sun ka kwana muzdalifa gari ya waye sun komo mina wani aiki ya kamata alhaji yayi wani domin ranan wannan rana ne hajin ce cika shikenan hajin ya cika sun yi tahallul ula kenan in sun sauran ayyuka sannan su kammala ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace a yau karatunmu abinda za mu yi mu karanta kenan mun karanta yaya ake yin umra sannan rana na farko da za a fara aikin haji mi da mi ake yi rana na biyu wanda yake ranan arfa mi da mi ake yi wani lokaci ake so in dai dama akwai dama a fara mi sayuwan arfa Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane abinda ke da muhimmanci kwarai da gaske a cikin aikin haji shine mi kiyaye haƙƙi saboda shine a cikin ayan Allah subhanahu wa ta'ala yake wa tazawwadu ku nemi gujiri sai Allah yake ba gujiri na kuɗi kadai ba gujiri na lafiya ba gujiri na fahimtar ilmi ainufin hajin kadai ba inna khairaz zad at-taqwa Allah subhanahu wa ta'ala yake mafi gujiri mafi alheri shine tsoron Allah subhanahu wa ta'ala bayin Allah inda mun fahimci Allah da gaba ɗayan mu kaman kan da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace gaba ɗayan al'umma sai da khulunal jannata illa man aba gaba ɗayan mu za mu shiga aljanna ne fa sai wanda baya so ya shiga na'am Allah subhanahu wa ta'ala ababai guda biyu yana fushi akan su wanda yake baya yafe ma bawansa na farko shirka lokacin da ka saura kan shirka har ka mutu Allah bai yafe maka lokacin da ka taka haƙƙin dan uwanka mutum Allah bai yafe maka fa sai shi ya yafe maka to kaga lokacin nan kai da wa'ensu za ku hadu wurin da yake mi ba ku san kowa ba daidai alamar ranan tashin kiyama ko ka san mutum ma ka manta da shi saboda kayan da ke kanka mutane ne za ka zo ka hadu da su ba ka san su ba su san ka ba kaga wannan lokaci in ya ce maka sorry ma sai kai fushi Allah subhanahu wa ta'ala yake a'a wurin nan shi Allah ya hada ku ne saboda ya karfafa dunkun zumuncin da ke tsakanin musulmai baka ga sallan azhar ba ya sallan farilla ma Allah yake ku dinga haduwa a cikin masallaci kuna yin shi tare ba saboda a karfafa mai dunkun nami
na musulunci ba ga sallan juma'a ma yake sauran masallatai yan duka a bar su a zo a hadu cikin masallaci guda a yi sa fa saboda ni saboda a karfafa mi don konzumunci ranan idi yace gaba daya masallatai yan juma'a ma gaba daya a bar su a fito bayan gari gaba dayan musulmin a hadu wuri guda a yi shi saboda a karfafa don konzumunci ba wuri bane da za a je ana zage zage ba ba wuri bane da za a je ana sace sace ba ba wuri zane bane ba da za a je ana fadace fadace ba a'a in ka je wurin nan kana wa'anga ayyuka baka san abin da ya kawo ka ba ubangiji Allah subhanahu wataala muke roka wa'anda Allah subhanahu wataala ya kaddara musu zuwa haji Allah subhanahu wataala ya sa su je shi wannan haji lafiya su komo lafiya irin tarzoma da tashin hankali da mun kaga wancan shekara da ya wuce kada ubangiji Allah subhanahu wataala ya sa kuma mu ganshi a cikin hajjujukan da ke gaban rayuwarmu gaba daya ubangiji Allah subhanahu wataala muke roka Allah tabaraka wataala ya sa gaba dayan mu ga shekaran ga mun je mu haji amin muna roƙon Allah wannan station na wannan abun nan television wanda sun kazo muna da wannan ziyara ubangiji Allah ya daukake su kuma mun ji dadi muna gode musu kwarai da gaske akwai masallatayya da yawa ko da ma la Allah maybe ba da mu sun ka fara ba amma mi sun samu cikin waɗanda za su zo musu mun gode musu Allah subhanahu wataala ya jara musu ayyukan su ubangiji Allah tabaraka wataala ya daukake su sannan muna mashi gaban su ba mu san shi ba shigaban su da ya bada wannan hanya an ka zo muna wannan ziyara an ka dauki wanga aiki mai alfarma Allah subhanahu wataala ya daukake shi Allah ya biya mishi bukatunsa sannan muna roƙon Allah subhanahu wataala da mazan mu da matan mu da mun ka hado anan ya ubangiji Allah ga bukatun mu gabanka Allah ka biya mana bukatun mu Allah ka biya mana bukatun mu Allah ka biya mana bukatun mu akwai ƴan uwa da yawa da sun ka nemi addu'a Allah da ya san da bukatun su Allah subhanahu wataala ya biya musu bukatun su sannan mu duka gaba daya an gana muna da bukata guda da muke kai ma Allah kuka shine zaman lafiya a cikin kasan Ghana ubangiji Allah muna roƙon ka tabbatar da kwanciyar hankali a cikin kasan Ghana Allah ka ba mu ka ba kasan Ghana kwanciyar hankali da zaman lafiya Allahumma rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وكنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم أهيتنا مسلمين وتوفنا على الإيمان اللهم أهيتنا مسلمين وتوفنا على الإيمان اللهم أهيتنا مسلمين وتوفنا على الإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم أثابكم الله الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مقصر أكبر سمع الله حمده الله أكبر Alhamdulillah, the sermon just ended. Let's go and interact with some of the attendants and let's hear what they have for us. Game da hutuban da limami ya bayar yau kan haji, wani muhimmanci ne da ka samu a ciki?
mun mace ne samu ne tende limamu fadi kai ajin na ne ina da cokore kore fa to zaka je haji shekaran nan insha Allah na ta haji insha Allah Allah ya saka to wa alaikum sheikh wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh please your name and where you are coming from to worship here okay my name is Omar and I come from I think about a few meters away from here today the imam talked about hajj what benefits have you derived from his message Okay, I must say I was a bit late, but I heard part of the khutbah, and he did talk about Hajj. So for me, I feel it was quite inspiring, and it gave me the, I mean, I wish that I was going to be part of Hajj, you know, this year. And I pray that maybe next year or in some few years from now, I should be able to also make it one day. Ya ulimam ya magana batun Hajj, ya magana da dama. Game da yanda ake ayyukan haji da kuma ayyukan da Allah ya hane mu yi daga haji wani muhimmanci ne ka samu da amfani ka samu da wannan hutuba da limami maganan da abinda na fahimci cikin maganar sa shine wato idan ubangiji Allah madaukakin sarki yayi mutum dalili za shi haji wato ya kamata ya samu guzuri sosai bayan haka kuma ya kamata ya ji tsoron Allah wannan abu biyun shine na fahimci cikin maganar shi Alaikum Sheikh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Your name and where you are coming from to worship? My name is Dauda Mohammed. MashaAllah. I'm coming from Mamobi. MashaAllah. You know, I've been praying here every Fridays. We would want to know the benefits of today's khutbah by the Imam to you. What important message have you been able to pick from the Lord that he has said? Yeah, the important message is he's telling with the Muslim Ummah that yes, we have to obey the rules of our Creator. So we have to also, helping the youth. I mean, those who are not having, I know we have to also try to be helping them. Masha Allah. What a thought-provoking and inspiring message by Imam Abu Bakr here in Kokumlemile on the benefits and how we need to perform our Hajj right. He said, as Muslims, we don't need to be backbiting when we embark on this journey. We should do as much as possible as we can to stay within the limits of the Almighty Allah that has prescribed for us. We should not go beyond our limits. He said, as Muslims, we should love one another and ensure that Allah subhanahu wa ta'ala would be pleased with whatever acts that we are doing. Until we come again away next week, my name is Muhammadul Mahfuz Bashir. Have a lovely weekend.